Allah ya ce ka ce ya ku bayina wadda kuka yi mummunan barna makayukanku, an yi abun da aka yi, an yi ɗanya an yi abun da ba daidai ba. La taqanatu min rahmatillah. Allah ya ce kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah, kar ku ɗauka ba da ku shiga aljanna ba, kar ku ɗauka Allah ba zai yafe ku ba, kar ku ɗauka Allah ba zai gafarta muku ba, kar ku ɗauka ba za ku samu kusanci a gun Allah ba. La taqanatu min rahmatillah. Kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yakan yafe laifi baki ɗayansa, duka daga farkonsa har ƙarshensa, ya ce duka ya yafe duka. Innahu huwal ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, Allah mai jinƙai. Wa anibu ila rabbikum. Allah ya ce ku dawo zuwa ga ubangijinku. Wa aslimu lahu, ku miƙa wuya, ku saduda zuwa gare shi. Min qabli an ya'tiyakumul azabu thumma la tunsarun. Kafin azaba ta zakke muku, ya zanfa ba ku da mai taimakon ku. Allah ce ku miƙa wuya, ku saduda, ku haƙura. Min qabli an ya'tiyakumul azabu thumma la tunsarun. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, shine alkitabu was sunnah. Allah ce ku bi mafi kyan abin da aka saukar muku daga ubangijinku, ku rike addini hannu bibbiyu. Min qabli an ya'tiyakumul azabu bagatatan, kafin azaba ta zo muku kwatsam, wa antum la tash'urun. Allah ce ba ku yi aune ba haka bane? Wani yana tsaye zai yanki jiki ya faɗi, faɗuwan kenan kuma tafiyan kenan. Nawa aka yi haka? Wani yana bayan gida, shi ya kira matar ya ce ta kawo mai kaza, ta zo ta ƙwanƙwasa ƙarshe ɓallewa aka yi, aka samu ya mutu. To Allah ya ce ka yi haƙuri, ka dawo zuwa ga Allah, ka miƙa wuya, ka nemi gafarar Allah, Allah zai gafarta. Kar ka yi jinkiri abun ya zo maka kwatsam, ka rasa wadda zai taimake ka. Kar ka bari abun ya zo maka kwatsam, Allah ce ba ka yi aunansa ba. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakumul azabu bagatatan. Azaba ta zo muku kwatsam wa antum la tash'urun, ba ku yi aunin zuwanta. Duk lissafinka baka kawo ta ba. An taqula nafsun ya hasarata alama farratu fi jambillah. To shikenan rai kuma sai ta ci gaba da cewa ya nadama ta, ya kai tona akan abin da nayi sakaci da shi a addinin Allah. Ya hasarata alama farrata fi jambillah. Rai ta yi ta cewa ya nadama akan abinda nayi sakacinsa gefen Allah, addinin Allah, al'amarin Allah. Haka ne, wani yana nan wannan sallah da ka gani, wallahi ba zai taɓa fitowa ya zo yi a jami'i ba. Zai taɓa fitowa ya zo yi a jami'i ba. Zai taɓa fitowa ya zo yi a jami'i ba. Ita dai rayuwa, ko ka bi Allah ko baka bi Allah ba tafiya take yi. Ko ka bi Allah ko baka bi Allah ba tafiya take yi. To amma dai duk irin wannan nadamar, in ka ji mutum na wannan koke-koken a gaba ga Allah ranar alkiyama, ai lokacinsa ya bata. Wallahi ba wani sarari, ba wani gaba, ba wani gurbi na mai hankali yau a rayuwa, wallahi ya zauna yana bata lokacinsa akan addini.